wa inna ilaihi raji'un. Wata masifa nake ji tana neman banko mana. To wallahi bari ku ji gaya muku, fada da zulum wallahi fada da talaka ne. Domin zulum ya yarda shi na talakawa ne, kuma talakawa sun yarda da zulum. Wallahi duk mutumin da ya tunkari zulum ya tunkari talakawan Maiduguri kai da talakawan Najeriya ma gaba daya. Domin duk wani talaka yana ƙaunar zulum, ya san me zulum yake yi. Shugaba adali irin zulum a rinka kishin wata magana mara daɗi a kansa. Talakawa mu tashi mu farka. Na rantse da Allah da Annabi, wallahi duk mutumin da ya rungumo wannan abin ya rungumo wa kanshi. Domin talakawa zai taɓa. Ba a taɓa yin gwamna a Najeriya irin zulum ba, wanda ya san mutuncin talaka, ya san hakkin talaka, ya san ina talaka ike, ina talaka zai je, mai talaka ike yi. Mutumin da zai je tsugunna a gaban talaka ya zauna yi magana da su idan ya tashi, wani ma fa bai san ma zulum din bane ba. Akwai tsohuwar da zulme kun gani ko duk mun karɓa 'yan Najeriya, ya kamata a sakan mana kayan aiki a Najeriya, kuma a zuba mana matakan tsaro su kula da rayuwar mu, tunda an mana allurar corona, a kula da rayuwar mu mun karɓe ta, amma a sakan mana komai da zaman lafiya a hannun 'yan kidnapping da barayi, kowa ya bacci a gidansa. Mun karɓa ba haka ba wallahi za a ji. Allah ya taimake. Masu yin ke kasu ware musu ko? Na gaya miki da kin ce ba a kirawo su za a kira su. Dama abin da muka faɗa yi wa. Yawa yanzu in kun tashi da muka waya sai su hana sai su jira. Tunda Thank you.